Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa, yau za ku kasance da mu cikin karatu na 8 kenan zai kama insha Allah, in ban samu kuskuren lissafi ba, cikin littafin muqamat na Imam Zamakhshari, inda yake cewa cikin muqama ta 5 karshen ta, inda yake cewa ta idza nahadu, har sai sadda suka zabara, ma'ana suka tashi, nahadu sai suka tashi, mil al mazawidi, suna masu cike da salkokinsu, wal mazadi, da kuma jakunkunan guzurinsu. Ala na'am innan nadhira bi mufaja'ati rahilika, lalle mai gargadi, ma'ana shine furfura, yana nan cikin barekuwa da tafiyarka. Yasi'u bika fi bukratika, yana yi maka kururuwa da cewa ka fito a tafi fi bukratika, cikin sammakonka, bukura safiya, wasilika da kuma maraicenka. Faƙulli, ka gaya min, aina jihazukal mu'abba'u, ina shirin nan naka abin kintsawa, wa aina zadukal muhayya'u, ina guzurin nan naka abin shiryawa, wa aina ma yaqtulu bihi tawa wazzama, wa aina ma yaqtulu bihi tawa, ina abin da ake kashe yunwa da shi, wazzama, da kuma kishirwa. La aina, babu aina, ka anni bika karfuji ta bi rukubi safari, kai ka ce gani nan ina kallon ka, an yi maka bare kuwa da hawa kan wannan tafiya, wato tafiyar lahira kenan. Ash-shasi, tafiya wadda take mai nisa. Wa shuqqati, da kuma manufa. Shuqqa shine garin da mutum zai je. Wannan gari da ka nufa, zatil ahwali, mabociyar tsorace tsorace ce, akwai tsorace tsorace a ciki. Wal fada'i, da musifu masu girma. Walaysa fi mizwadika kaffu sawiqin, kuma a cikin jakar guzurinka babu daidai da tafi daya na sawiq, wato shine garin alkama. Yafsa'u, wanda zai kashe min sawarata tsawaka, wani abu na game da kaifin yunwarka. Wala fi idawatika, a cikin idawarka, wato a cikin tasarka, babu jur'atu ma'in, makwarwa ɗaya na ruwa. Tuqfi'u, wanda zaka kashe min waqdati sadaka, wani abu na game da ruruwar kashirwarka. Fa ya hasrata law anna ya hasrata tuguni, wayyo asarata, inda cewa wayyo asarata yana yin amfani, to da sai in ce wayyo asarata. Wa ya asafa, wayyo bakin ciki na, law anna ya asafa tujdi, inda cewa wayyo bakin ciki na tana yin amfani. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. A karatu na gaba za ku bi mu cikin muqama ta 6 insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.